Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da wannan channel ɗin tamu mai albarka. A yau dai za mu kasance da wannan mawaƙin namu mai suna Umar M Shareef, wanda muka fi sani da ɗan soyayya. Kuma shi wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin jarumai na cikin Kannywood. Kuma shi wannan mawaƙi yana ɗaya daga cikin mawaƙan da yake kawo mana waƙaƙa masu tausasa zukata na masoya. A yau dai muka samu labarin cewa shi wannan mawaƙi Umar M Shareef ya karɓi kyakkyawan kyauta a hannun supporters ɗinsa, wanda har ya kai sun girmama shi da sandar girmamawa, kuma sannan suka ba shi award a Abuja. Abubuwan da suka ja har waɗannan supporters ɗin suka ba shi sandar girmamawa da award a Abuja ba wani abu bane ba a ce waƙoƙinsa da saki na wannan shekara 2022 masu daɗi, masu kuma tausasa zukatan al'umma. Waɗannan waƙoƙi sun haɗa da kamar haka: Rayuwata da Ɗawisun Mubi. Don haka bara mu sa muku wasu ɗannan waƙoƙin nasa masu ɗan daɗin nan ku ji su. Rayuwata ke ce, rayuwata kai ne daidai ni, ba cuta ba cutuwa. Rayuwata kai ne, rayuwata ke ce daidai ni, ba cuta ba cutuwa. Wannan ita ce rayuwata ga kuma Ɗawisun Mubi. Zo ki wuce gaba, mata su bi bayan ki. Tauraruwa Ɗawisun Mubi. Samaniya haske kike idaniya, gona kice sarauniya, in zama bawanki, kina da kyau kamar baturiya. Ku kasance da mu a cikin sabon shirye-shiryen mu da za mu kawo muku. Kada ku manta ku danna mana subscribe.